Ni da ke zan alfahari Shuwa Arab Air Maiduguri Umar dan zaki ne UMT Record. Ke ɗin ce ta daban Zumar so ɗauki kiban ‘yan mata kin yi daban Soyayya ta kiban Randan zanyo shagali Kyakkyawa ‘yar asali Mai kyau ga ɗan kwali Sannan ta sa tozali Soyayyar kiban ban Tun da kin sha ban A kan ki zan iya sa ban barin ki sam Tauraruwa ta kin fi su Zanabi ki kamar kan kyakkyawa ne dawisu Banganin duka mata inda kyau ne dukkin bisu Ni da ke zabi budiri wata ran sai ayi riri Ango na kina ci gari Ni da ke zan alfahari Shuwa Arab Air Maiduguri Inda ke na bar garari gare ni kin zamto sukari Yau na ɗauko alkawari ni ban bari ki yo garari Kauna ce yar asali kin yi haske kan sakali kyawu da walwali soyayyar kike ban tun da kin sha ban a kai ki zan iya sa Umar dan zaki ne kin zamani na zamto ke kin ji baiwar Allah a tambayawa zan ce ke babu kila wakala ko a mata ke narke baki yi mini illa zakin zuma ya zartar ke ni da ke mai shilla ki sani daga mata ba wadda zan cewa dawisu barbatin kanwata na tabbata ai dattin fisu zana yi miki gata saka a ranki kin kere su daure ki kula ni zan so ni gare ki na zamto jigo kar ki kyale ni kan kaunar ki yanzu na zamto shago so ne ya sanya ni nake aiki kan ki tamkar ya agogo ke kadai ce tawa kuma ba sakewa walla ne rantsewa Umar dan zaki ne na zo domin ki ne kin ganna zugu ne soyayya hakun ne